Assalamu alaikum, barkanku da ƙara saduwa da mu kuma barkanku da ƙara kasancewa da mu a cikin wannan lokaci. Na a yau za ku ji wani babban al'amari wanda Momi Gombe ta je za ta gaishe da mahaifiyarta, sai mahaifiyarta ce na ga kun yi tafiya zuwa Nijar kuma na ga duk wasu abubuwa da suka faru da ke a Nijar, to amma me yasa shi jarumin namu wato Hamisu Breaker bai baki haɗin kai ba? Momi Gombe ta ce kawai ke dai bari, na ga abubuwa ne da dama sun fara faruwa a cikin masana'antar mata Kano ne, saboda kowace yarinya ta tashi sai ta ce ita Hamisu Breaker, ita Hamisu Breaker, ita Hamisu Breaker. Abin ya riga da ya fara yawa, sai mahaifiyar da take cewa to ki tsaya ki lura mana, tunda mawaƙin nan har yanzu da ke kaɗai yake waka, ya daina waka da duk wacce yake waka sai ke, me zai hana ki janyo shi yake, tunda kuma na tabbata yana yanki kuma ke ma ki bashi kula kamar yadda ke ba ki kula. Ta ce ba ta ba ki gane ba ne ba, ki duba ki ga yadda duk wasu abubuwa suke ta faruwa a cikin masana'antar mata Kano, yadda ake ta maganganu a kaina, yau ke ce yau ko ba kai bane ba, ba kai bane ba. Wannan abubuwa ya riga da ya saba faruwa.